Gidan sarauta. Gidan sarauta. Shari. Gidan sarauta. Yanzu wannan halittar kuma daga ina? Ba kai ba dariya ce baka sani ba? Yar gidan tafi da ce ai. Abokina wallahi na ga halitta. A ina? Me ka gani? A'a. Kana nufin ka ce min kai ba ga abin da na gani ba? Kai Yusuf. Ni kaina wallahi abin da yake cikin zuciyata kenan tun kafin ka zo. Wannan yarinya da ta wuce ko? Wai ni ranka ya daɗe ko dai zan badariyatul madani badariyatul madani badari. Ina raye da ke da ubanki da dukkan dangin ku sai kun yi da na sanin zuwa duniya tunda har kuka saka mahaifina kuka da mahaifiyata. Fito! Faiza, me haka? Ki bar nan wurin. Wallahi kada ki bari raina ya ɓaci. Bello, ranka ya ɓaci? Na ce ran naka ya daɗe bai ɓaci ba. Na ce ran naka ya daɗe bai ɓaci ba. Baki da baki mun yi da shi. Ya ce ba zai sake ta. Ko kuna ganin za ku iya sa ya sake ta? A ina ganin a yanzu mutum ɗaya da zai iya sa shi ya yi abin da ya kamata ya yi bisa tilas. Sai ko mahaifin shi dan uwana. Shi kuma kaga ba shi da rai. Saboda haka yanzu babu wanda ya isa. An kai daɗe. Da kai da mahaifina, mu duka yi abu ɗaya ne. Ɗaya nake kallon ku. Ko ke ko Bintu? Ƙwarai, ka zaɓi ɗaya, ku ne ko Bintu. To na zaɓi Bintu. Bello, me kake nufi da haka? Ina nufin idan za ki iya zama da ni da Bintu, to bismillah. Idan kuma ba za ki iya ba, na sauwaƙe miki. Allah ya baki wanda ya fi ni komai. Bello. Bello. Faiza! Faiza!